Barka da warhaka, ina fata duk muna cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu yi magana ne akan yadda ake canza improper fraction zuwa mixed number. A ƙarshen wannan darasin ya kamata mu san ma'anar mixed number, kuma ya kamata mu iya canza improper fraction zuwa mixed number. Na farko, kun gan waɗannan fraction su ake nufi da proper fraction. Za mu gan cewa lambobi na sama ba su kai lambobi na ƙasa ba. Kun gan wannan kuma fa ita ce improper fraction. Za mu gan cewa lamba na sama ta fi lamba na ƙasa. Idan muka ga irin wannan fraction, ta zama improper fraction. Tun da yau muna so mu koyi yadda ake canza improper fraction zuwa mixed number, ya kamata mu san ma'anar mixed number. Idan muka ji an ce mixed number, ana nufi lamban da ke da whole number kuma yana da proper fraction a baya. Wato haduwar whole number da proper fraction ita ke nufi da mixed number. Misali, kun ga waɗannan? Na farko, muna da one whole number 1/2. Na biyun, muna da two whole number 1/4. Na ukun, muna da three whole number 1/4. Suna nan da yawa. A dan darasin zan yi amfani da whole number sosai, amma ya kamata ku gane me nake nufi da whole number. Misali, kun gan wannan pizza guda ɗaya, idan na kara ɗaya ta zama biyu, idan na kara ɗaya ta zama uku. Wannan na uku, idan na raba ta biyu na cire kashi ɗaya, ta zama 2.5. Wannan biyun da ban taba ba, ita ke nufi da whole number. Wato ban raba wannan ba. Wannan na ukun da na raba ta zama fraction, kuma wani fraction ta zama proper fraction. Wato wannan yanzu nan ta zama 2.5, ko mu ce 2 whole number 1/2. Yanzu nan bari mu fara yadda ake canza improper fraction zuwa whole number. Misali na farko, muna da 7/4. Wannan 7/4 idan muna so mu zama da shi mixed number, za mu ce so nawa za mu samu hudu a cikin 7. Za mu samu hudu a cikin 7 so ɗaya. Sai mu rubuta dayan kamar haka. Zai rage nawa? Zai rage uku. Sai mu rubuta uku kamar aka, mu ja layin a ƙasa. Wannan 4 da ke wurin question da aka bamu, sai mu sa a wurin. Ta zama 1 whole number 3/4. Ina fata wannan darasin na da sauki. Misali na biyu, idan muna da 5/2, kamar da muka yi a farko, za mu ce so nawa za mu cire 2 a cikin 5. Za mu cire 2 a cikin 5 so 2. Sai mu rubuta 2 kamar aka. Zai rage nawa? Zai rage guda ɗaya. Wannan ɗayan sai mu rubuta shi kamar aka. Wannan denominator na tambayan da aka bamu sai mu sa a ƙarƙashin layin. Ta zama 2 whole number 1/2. Na uku, idan muna da 11/3, sai mu ce so nawa za mu samu 3 a cikin 11. Za mu samu uku
a cikin 11 so uku. Sai mu rubuta hukun kamar haka. Zai rage nawa? Zai rage guda biyu. Wannan biyun da ya rage sai mu sa a sama kamar haka. Wannan denominator na tambayan da aka bamu sai mu sa shi a kasa kamar haka. Ta zama 3 number 2/3. Ina fata wannan darasin na da sauki. To wannan shine yadda ake canza improper fraction zuwa mixed numbers. Ga waɗannan tambayoyin ina so kuma ku gwada. Saboda yana da matukar muhimmanci idan muna gwada waɗannan tambayoyin da ake bamu. Sai mun sake haduwa sai hanjima.